nan da na zo ai ba kawai wanko kafa na ne na zo nan ba, a'a kira na aka yi ana bukata ta in zo ne in yi wasa, suna ganin performance ɗina a bidiyo ina yi, suka gayyace ni suka biya ni, so saboda haka ban zo sai da aka ɗauki kuɗin nan aka bani, aka gaya mun ga ranar da zan zo. Kin gane? So idan ba su san muhimmancin abu ba su sun san cewa sana'a bane, ai ba za a ɗauke ni a biya ni kuɗi a cikin wani zo ne ba. So kin ga sana'a kamar kowane sana'a. Mun gode Malama Hasiya Chiamegi tare da Malam Abdul Baba. Ina ga kafin mu kai ga sauran 'yan wasannin mutane da shi idan sun shirya matsayin shakata kafin mu ci gaba. Mun tunatar da ku da cewa wannan shahararren wasan na albarkacin sallah na Ramadan za a gudanar da shi a yau kinnan ranar sallah da izinin da misalin karfe 8 na dare a nan zauren Farido Kwamfure na nan birnin Yamai. Kuma kuɗin shiga jikajiyan ne kaccar ka je ka nishaɗantar da kanka da iyalanku. Yana da mun shakata da reji idan kuna shirya.